bayan mu 100% ga dukkan kokarin da shugabannin ƙasarmu suke yi domin ganin sun kawo tsaro da kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma wato muna yaba musu akan dukkan kokarin da suke yi domin ganin sun kawo ci gaba a fannin kiwon lafiya da karantuka da fannin noma da tsaro da kuma fannin shari'a da kuma dukkan abin da ke kawo ci gaba na rayuwa. Duk da cewa suna iya wa'annan kokari nasu, to matsalar tsaro ta sa an mance da duk kokarin da suke yi ba a ganin wannan. Matsalar tsaron ba ta tsaya ba a yankin Tilaberi ɗai, sai da ta wuce ta shiga yankin Doso da kuma yankin Tawa. Babban matsalar wadda muke kuka da ita shine wato yankin wato iyakoki guda uku, inda wannan wuri ya zama wuri mafaka ta 'yan ta'adda. Nan ne suke taruwa su haɗu su kitsa duk wani harin da za su kaiwa inda za su je su tada ma mutane hankali. Bancin haka muna yin tir da Allah waje da dukkan hare-haren da suke faruwa da tashin hankalin da ke faruwa a yankinmu na Zarmaganda. Matsalar ba ta tsaya nan ba a yankin Doso da kuma yankin Tawa, inda yankin Tawa su kuma abin da suke fama da shi shine masu garkuwa da mutane da masu kai hare-hare da banduna waɗanda suke zakkuwa su tare hanyoyi domin su sama mutane tsoro da tashin hankali cikin zukatansu. Don haka muna kira ga shugabanninmu, muna kira gare su cewa su kawo duk ƙoƙarinsu domin ganin wannan yanki na wato iyakoki guda uku sun ƙarfafa tsaro a ciki, banda cewa sun ƙarfafa tsaro da fatiri su sa sojoji ciki. Haka kuma muna yabo da jinjina ga ziyarar da shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tani ya kai yankin Tilaberi. Wannan yana nuna goyon bayan da ya basuwa ga samun kwanciyar hankali da tsaro. Kuma ya je ya saurari mutane, ya gani da kanshi abin da yake faruwa, ya saurari koke-koken mutane, ya kawo gargaɗi, ya ba da nashi gargaɗi domin ganin mutane sun samu kuzari. Sojoji ya gargaɗe su, sa'annan ya yi kira ga al'umma cewa su yi ƙoƙarin su kawo duk taimakon da za su yi domin ganin wa'annan sojoji an taimaka musu don su kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Bancin haka muna kira ga sojojinmu da shugabanninmu su yi ƙoƙarin su saman ma wato matasa waɗanda suka ɗauki makamai suka shiga tare da sojoji domin ganin sun kawo muna kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Su kama musu, su ba su horo, su ba su kayan aiki domin ganin sun taimaka musu sun kwanar da ma mutane hankalinsu. Ibancin haka kuma su yi ƙoƙarin su sama musu aikin yi, saboda rashin aikin yi shi kasa mutum yana zaune da talauci, babu aikin yau babu na gobe, duk wanda ya zo mai da wata shawara zai iya juya shi da sannu. Domin haka muna kira ga shugabanninmu su yi ƙoƙarin su ga sun kawo duk abin da za su yi domin ganin sun tsare waɗannan matasa namu ga shiga ga faɗawa cikin wannan mummunan aiki na ta'addanci. Thomas Kalam sauraron mu a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da